Zauna da su an yi sulhu. Ita matar ɗan adam yau litinin zuwa ranar juma'a shine lokutanta, ita kuma mata aljana daga juma'a abin da ya kai lahadi wayewar litinin shine lokutanta, kowane da lokacinsa. Ita girkin aljana na san irin kayan da take so na kawo mata, ita kuma bangaren ɗan adam na san wanda take so. Wannan Malam Ahmad Ali Kofar Na'isa kenan, mutumin da ya auri aljana ya kuma haɗa su zaman kishi da ɗan adam, yake ba mu labarin haɗuwarsa da aljanu. Sanadin mu'amalata da aljana a nan Kofar Na'isa lokon makera hauren motoci. Mahaifiyata ta je ɗiban ruwa, ni ina bayanta a matsayin ɗa ƙarami, shine na kwace na faɗa rijiya. To da na faɗa rijiyar maimakon a samo ni ba a same ni ba, shine aljana ta ɗauke ni ta yi reno na a Bahar al-Aswad na kogin Nil da ike Misira. To bayan an raine ne da shekara 6 aljana ta dawo da mahaifiyata a Kofar Na'isa. To kuma na yi karance-karancen da zan yi, to ita kuma tana da yarta, shine ta ɗauko ta bani na aure ta, sunan yar Ummu Sibiyan. To muna tare da ita a halin yanzu, shekarar mu tara da ita, mun haifi 'ya'ya guda 4. A cikin 'ya'yan nan mun samu su dukkaninsu abdu muka sa, amma in kesu daya Abdulganiyu, Abdullatifu, Abdulwahabu da kuma Abdulrahman. Malam Ahmad ya ce ya yi karatun aufaƙo da magungunan gargajiya. Na yi karatu a Maiduguri shekara 10, tafizul Qur'ani na tafi Sokoto shekara 4, na karanta fiqihu, na tafi Egypt a karkashin Malam Abdulfatah Duhi Falak, na yi karatu a karkashin sa na harkar duba'u, harkar magunguna. Na dawo Jami'ar Bayero, na yi ilimi a bangaren department na Hausa language, na yi karatu akan tsubbu da dubbu, shine tsubbu buri, dubbu magunguna. Na kuma zanta da matarsa ɗan adam Fatima Ahmadu, wacce ta ce suna hira da aljana kuma ba sa kishi. Bana jin tsoro. A zaman mu da ita sai dai ranar kwananta ne, bana wannan zuwa wurin inda yake. Za ta zo mu a siffan ɗan adam, mu zauna mu ta fira da ita, har ma dan bata lokaci sai ta ce za ta tafi. Malam Ahmad ya kuma ce dalilin amaryarsa aljana ya yi yawon bude ido a sassan duniya da dama. Ta sanadinta na san kasar Saudiya, ta sanadinta akwai kasa a Beijing ana ce da ita China, to ta sanadinta na sani. Sannan ta sanadin wannan aljana akwai gurin da ruwa baya shiga ta sama ta kasa, to Allah ya sa mun je har karkashin wannan guri ana ce da ita Rabamu da Angul. Na je akalla ma a kasar na yi hotuna na wannan guri din na ɗaɗɗauko na taho da su, kuma can akwai katanga ya jijuwa ma juji shi ma ta kai ne. Amma Saudiya ta mai da ni kamar abin nan, saboda muna sauka a Masfala, a Tafa'an, a Rasaifa, a Funkare, a Harta Yamal, a Shirkar Kaki, a Kaki, a Hindawe, a Shahar 60, muna sauka a Madina kamar Darul Tauhid, muna sauka a Bakiya, dukkanin wannan gurin inda take sauke ne. Kuma tafiyar gaba ɗaya da tashin mu daga nan Najeriya zuwa Saudiya ya yi tsayin gaske minti 10. Za a buɗe, za a ce rufe idan ka buɗe idan ka, shikenan an yi. Baraka Bashir, murya Amurka daga Kano a Najeriya.